Dan Yarbawa ina zuwa ne naga ka shako wata uwar jaka haikace ta masu tallan magani. Ba tallan magani ke ma yaya ga kin sako jaka sai ka sai mun gani. Habawa daga Ibadan nake. Wallahi komai ya ci nake gaya ma gaba ɗaya na je aiki sati guda gaba ɗaya na babban kare sai ka ce me zan je kuɗin mota nan sai tura mun akai na dawo fa. Ibadan garin daga can nake ba ki gaya ga mamman yabo ba. Kuɗin mota ma sai tura mun akai na dawo ta maman iya baka ke gaya mu. Mu ma yanzu talosi ne ya gogiya kakarin magiri na je kuma Ibadan. Ba dama mutane unguwa bai ga talo ba sai mu ne ba ga agwagwa ba sai mu ne ba ga kaza ba sai mu ne inda an sani mu gwara mu kuma a cap kawo ka akwai matsatsi babban abin da yasa na tafi ni ma akwai aka ce na sata yace to gwaran mu wuce kawai shawarar da zan baka gaskiya ka kaje kar kaje saboda me sai katin lereri ne ya zo mana ba mu gani amma da rai ne sallallahu alaihi wa ila Allah ayo